بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين سورة الحاقة مدنية وآية 52 آية. وعليكم السلام. بركة الله. barka da zuwa malam ina kwana ina gajiya lafiya an wani lafiya malam ya dalibai alhamdulillah madalla malam mu baki ne naga alama na san ka saba karɓar baki kala kware kuwa a wannan hurɗa ta mu kuma baki aikin ku ne da hada aure da duka dai abubuwan alkhairi kware kuwa insha Allah wannan aboki na ne madalla kaga wannan katan kan da kake gani kware ku zai basira ko basira ce mawaki ai wannan sainin ne na masu katan kai shine sunansa MKK Tsanni masha Allah mawaki ne ikon Allah to malam a gurguje to madalla abinda muke so to ina ji wannan bawan Allah ya yi wa Lado alkhairi waka Lado gwamnan Katsina Lado dan marke in Allah ya yarda sabon gwamnan Katsina to madalla na 2023 madalla to shine muka ce bari in kawo shi wajen malam ai masa addu'a wannan waka Allah ya isar mai da ita wajen Lado dan marke to madalla shine abin da ya kawo ku shine wannan ai kun zo a daidai kun zo lokacin da ya dace ku zo masha Allah Lado dan marke ko ai muna jin labarin sa a rediyo ga sosai madalla ai kun zo a daidai insha Allah waka za ta tafi kuma in je ta je insha Allah za a karbe ta to bari ina zuwa bari mu duba mu gani to masha Allah malam duko haka to malam karkai magana ko mai kai karfa kai magana ba na ce karkai magana ba dume kaji ba na ce karkai magana ba dume kaji daure ba na ce kai magana ba addu'a ta karbu daure MK addu'a ta karbu to malam addu'a ta karbu alhamdulillah Lado dan marke zai karbu waka da duk sauran al'umma to alhamdulillah insha Allah to amma akwai wani hangari ba gudu ba idan an je an samu wani abu za a siya mun sabon keke dan Ghana to ba shakka malam na'am ayi addu'a to ai ruwa an yi amma keke dan Ghana kai kaso da yawa malam wallahi keke dan Ghana za a siya mu wallahi keke dan Ghana malam ina zuwa bari mu dan yi shawara zo ka ji MKK malam ka kwashe kuɗin kana ina jin ka keke dan Ghana fa yanzu iya tsada fa ya kai 13,000 fa kai a dai ba mutumin nan ko 7,000 haka to ba gani ka san Lado alkai bai iya kyauta ba kai na tabbatar ma zai iya siya ma marsandi Allah malak kai da Ladon kai baka san Ladon alkhairi ba Lado dan marke na faffade shi ma ai Lado dan marke ai dama shi ke firgita wannan dan kauyen kafir din haka yake ko ba zai a kasanta a 7,000 to hakan bai Allah gaba ta malam sannunku mun je mun shawarta yau za a samu keken shi wannan bawan Allah malam kudin da zai yi waƙan nan ma sai ya zazzage riɗin da ya noma bana wannan haka yake saboda haka malam za dai ka samu ko 6,000 ne da dan wani abu wallahi keken nan za a siya mu malam keke dan Ghana yayi yawa wallahi za a siya mu keke dan Ghana wallahi keke dan Ghana yayi yawa wallahi keke dan Ghana za a siya mu wallahi keke dan Ghana za a siya mu ba zan samu keke dan Ghana ba wallahi keke dan Ghana za a siya mu